Gwamnatin jihar Kano za ta ba wa waɗanda ake zargi da kisan Hanifa lauyan da zai kare su. Babban wanda ake zargi da kisan Hanifa Abubakar mai shekaru 5 a jihar Kano wato Abdulmalik Tanko ya faɗa wa kotu cewa ba shi da lauya, sannan kuma ya buƙaci gwamnatin jihar da ta sama masa lauyan da zai kare shi, inda yake cewa ba mu da lauya a yanzu saboda ba ma iya magana da kowa. Amma ina roƙon gwamnati ta ba mu lauyan da zai kare mu, in ji Abdulmalik a zaman kotun na yau ranar Litinin. Su ma sauran mutum biyun waɗanda ake zargi wato Fatima da Hashim Isyaku sun amince da abin da Abdulmalik ya faɗa wa manema labarai, inda ya ce suna neman lauyan gwamnati wato Musa Lawal ya ce gwamnatin za ta ba su lauyan kamar yadda suka buƙata, dama dai haka doka ta tanada, saboda laifin da ake zargin su da aikatawa mai girma ne, yayin da mai shari'a Suleiman na Abba ya ɗaga zaman shari'ar zuwa 14 ga watan Fabrairun shekarar 2022 da misalin ƙarfe 2 na rana. Idan dai ba ku manta ba, a watan da ya gabata ne 'yan sanda suka kama mutum 3 da ake zargi da sacewa da kuma kashe 'yar shekara 5 ɗin a unguwar Dakata Kawaji da ke birnin jihar Kano. A nan muke roƙon Ubangiji Allah ya ji ƙan Hanifa, ya gafarta mata, Ubangiji Allah ya saka wa iyayenta, Ubangiji Allah ya ba wa shari'a damar yin hukunci da gaskiya. Amin summa amin.